Yau ba comedy zan yi ba. Menene? Zan faɗi abin da yake cikin zuciyata ne. To sai me? Shin wai da gaske ne talaka ya san darajar wannan? Yes. To daga yau ba za mu ƙara shiga layi a gurin sayan mai ba. Barai kuwa. Ba za mu ƙara shiga layin banki ba. Barai kuwa. Ba za mu ƙara shiga layin neman cash a gurin masu POS ba. Barai kuwa. Kuma ba za mu ƙara shiga layi a gurin sayan abincin da za mu ci ba. Barai kuwa. Matukar talaka ya tsaya tsayin daka ya zaɓi wanda ya cancanta. Me kake magana a kai? Ina magana ne akan talakawan Najeriya da kuma na jihata. Wannan gaskiya ne. Kuma yanzu ina son na yi magana akan talakawa. Wannan ka faɗa kanka tsaye. Yanzu suwaye ake kashewa? Talakawa. Suwaye a cikin wahala? Talakawa. Suwaye ake kora a cikin gidajensu? Talakawa. Yanzu wa ake yi wa walakanci? Talakawa. Suwaye suka yi faɗa da junansu har suka zaɓe su? Talakawa. Ya isa. Allah sarki talaka bawan Allah. Mahangarsa yake nuna mana dangane da gaba ɗaya zubi na siyasar da ake. Yanzu kuma an zo ranar da talaka zai rama abin da aka yi masa. Barai kuwa. 25 ga watan Fabrairu wato ranar zaɓe ranar Asabar. Barai kuwa. Za ki iya amfani da ƙuri'a ki zaɓi wanda bai cancanta ba. Ba zan iya ba. Za ki zaɓi ra'ayinki domin talakawa su wahala. Ba zan iya ba. To talakawa mu sani da wannan ne za mu zaɓo shugaba na gari. Da wannan ne za mu zaɓo shugaban da Allah zai ba shi ikon fidda mu daga cikin talauci. Mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe domin mu zaɓo wanda ya cancanta. Haka dan kin ne. Ya Rabbana. Ba wahala. Idan da katin zaɓe a ranar zaɓe. Ba wahala. Allah ya samu dace.